Assalamu alaikum jama'ar duniya ma gabaki daya. Kamar yadda kuka sani, sunana Nura Shugaba, comedian. Zan yi amfani da wannan damar domin in tura sako zuwa 'yan kwankwasiyya da ma kuma aminudumbulum mai Allah, mawakin kwankwaso na da, wanda ya butulci kwankwaso, ya butulci 'yan kwankwasiyya, ya butulci jagoran shi wato al'atuwa kuma ɗagwal, ya butulci dukkanin wani ɗan kwankwasiyya gaba gida. Na ga faifan bidiyon ka aminudumbulum, inda ka fito kake cewa ka bar tafiyar masu daraja. Alhamdulillah, mun gode Allah, mu kan masu daraja ne 'yan kwankwasiyya. To da ka bar tafiyar masu daraja 'yan kwankwasiyya, sai ka koma tafiyarwa marasa daraja. Kai ma kanka a nan ka ma rina musu hankali wallahi. Haba aminudumbulum, ka yaudar kanka, ka yaudar al'ummarka. Wallahi mu 'yan kwankwasiyya ne na amana. Duk wanda ya san waye Nura Shugaba comedian, duk da ka sani a duniya, da wannan hular ka sani, jahula, da wannan singlet ɗin ka sani, da kuma wannan katon wandan nawa ka sani. Kuma wallahi ba kullum kowa nake ba, hidan 'yan kwankwasiyya da kwankwaso gaba gida, saboda na san mutuncin tafiya ta. Mu a kwankwasiyya muna nan har abada. Amma alhamdulillah, mun gode maka da kai mana waƙoƙi masu daɗi, waƙoƙin da suka ja hankalin al'umma, suka tabbatar da waye kwankwaso, suka tabbatar da cewa kwankwaso mutum ne na gari. Kaga kamar su Mahadi zai bayyana, tashi barci kasa, rugum sai rugum, babban giwa, da kuma mu makafi ne ba mu san kowa ba. To da ma fa ba wanda muka sani sai wannan kwankwasa. Kuma su ƙungiyar da ka koma, na rantsi da Allah garin su ya bare akan titi. Na rantsi da Allah ba uban da yake ganin su da mutunci, daga tsofin har ƙanana, dukkanin su ba mai ganin su da mutunci a faɗin Najeriya. Na rantsi da Allah ba mai ganin su da mutunci. Kwankwasa mutum ne mai daraja. Ka sa in baka assignment: YouTube, Instagram, Facebook, Twitter da sauran social media. Za ka ga akwai wani abu da ake zaɓe ma ake yanzu, especially Facebook. Za ka ga sun sa A, nan za ka ga sun sa B, za ka ga sun sa hoton mai daraja wato kwankwaso, za ka ga sun ɗauko hoton wani marar daraja daga gefensa sun ɗora. Za su iya sa na mai daraja sa A, na marar daraja nan su sa B, su ce ai zaɓa. Wallahi mai daraja shi yake cinye zaɓen nan. Tafiyar nan tasu, ina mai baka shawara, tun kafin su cillo ka waje, aminudumbulum, na rantsa da girman Allah ka koma tafiyar masu daraja. Mu kenan 'yan kwankwasiyya. Na rantsa da Allah aminudumbulum. Kaga al'ato shine mutumin da ya rike ka, ya ɗauko hannunka kana ƙasa a kwance, ya ce aminudumbulum yi waƙa in kewa mai daraja. Ka je kai waƙa, aka kewa mai daraja, ya ce waƙa ta yi, ya ce a zo min da kai. Aka zo ka ba mai hannu mai daraja, ya baka hannun shi mai daraja, kuka gaisa. Daga nan kuka yi albarka har duniya ta fara sanin ka. Al'ato ya ɗaga ka, zai zo ya yi comedy, ya sa waƙan ka, zo zai yi waye, ya sa waƙa ka, duniya ta san ka. Dadan Allah waye ya san ka. Amma hakan mu alhamdulillah mun gane kai waye. Shi ma wancan ɗayan mawakin nasu wanda suke ji da shi yanzu, ai yaron mu ne. Tafiyar mu ya bari, tafiyar masu daraja ya koma tafiyar marasa daraja. Shi yanzu ya fito ya waka mana, yanzu da ake ciki ya fito ya waka, ya waki ne daga cikin su, babban su ko yaro. Billahi lalli wakan ba mai jijifin shi za. To ballantana kai wanda kake yaro a ciki. Na ga ai kai post din hoton mawakin nasu, wai ka ce mai shi ba mai daraja ne ko menene? Abun ma ni har ya ban dariya wallahi. To gaskiya aminudumbulum, ina mai baka shawara tun kafin kai ma
su jefe ka da takalmi kamar yadda aka jefu su wa'ancan marasa daraja, kai dai har yanzu dan sauran darajar ka. In kuma ka liƙe musu din wala baka daraja, amma ka koma ka ce kwankwasiyya da kwankwasu ka tuba a yafe ka. Wallahi dama kawai dai in ka tashi ma ka ce kawai irin ka dan haukace din nan ne baka ma san me kake baka koma, shikenan za mu karbe ka. Allah wallahi ina bai baka shahara, amma in ka ce tafiyan wayannan za ka yi ya Allah